Barkan ku da zuwa MI Ganin Hausa Fashion TV. Nuna mana subscribe ko kuma alamar rawa. Don samun sababbin videos. Assalamu alaikum ɗan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani video inda a yau zan gwada muku yanda ake fidda pattern da hemingum da kuma breast part. So garin cika bai dan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ke wannan sanar mai albauka muna roƙowa din da kuma alawa ko kuma duk ya Allah ya samu mu a 0063797571. Yeah, what she wanted him to make the movie video about yeah, that came on the pattern the B6000 Hemingum, you know, and one of them came on B6000. So that air bed is actually so you look about all the beds in here that are Mandaji the Hemingum. So we are buying the breath of Kuma. So come at the video. Yanzu wannan hem wannan pattern ne na atamfa da fitar da shi mun ga hannun wannan line shine zan bi fitar da shi to kuma ana so shi kauri to cikin hanya da yanzu misali da mun sani hanya uku da ake sa pattern hanya uku ne ta farko ko a mishi landing ta biyu ko kuma a manar breast part ta uku ko kuma a yi shi da hemingum sannan kuma idan an ga dama kuma ana iya kawai a cire shi a sashi haka nan ba tare da ambulance da asalin komi ba galibi wa'annan ana yin su ne da na lace din za a yi wannan in lace da manyan fulawoyi to sai a ci su kawai a manna ba tare da an sa komi a kasa fata din ba to shi wanda muke gani yanzu zan yi amfani da hemingum ne wajen manna shi misali bayan na fitar da wannan kun ga shafe da shi ba wai na fitar da shi an yi da ke bane kawai na yanka ne iya shi haka to kun da ku a tamfa a tafan nan wanda ba sai wannan fata din sai ya ko shi kawai an za kuma haka dan kuma sai ga yakofi din sa akan ta ani kallon kasan kallon da bai da wannan fatan din to ba ayyuka sai a dauke wannan ni kasan sai a dauko hemingum wannan shine hemingum son da ya tambaye hemingum wannan shine hemingum kun ga nan kamar kada kuma ce kada ce shine hemingum shine da yawa mun ga ya kabe ne shine da yawa sosai za a ɗauko shi a jira shi a nan kuma haka za a ɗauko gabaɗaya sai a cika fatan wannan ƙyallin na'isar da shi to sai a ɗauko wannan fatan shi kuma sai a ɗauko shi a sama saboda ɗaya kauri ya gazo da sai a sa ayon sai a goga sai ji kuma haka wannan zuwa bada gashi ya game ya koma kamar tarin suke to bayan an yi haka wannan misali yanzu a zo a fitar da fatan din misali kamar haka za a zo a bi wabi su loko loko ya fi zuwa idan aka ce ai za a mishi nan da ne to kun ga dinki ba zai yi dinki shiga wani kulun kamar haka ba idan ai wannan shi kenan kawai sai a zo a manna shi ga atamfa yanda za a sa shi ga atamfa ko dai a mishi dart digo-digo saman atamfa inda za a manna shi a digo-digo ya dan ne ko kuma a sa gam B6000
manna mai shi a shan hamisu sai a manna gatan ba shi ma yana kamewa amma dai abin da yake shine bayan an sa game din 6000 an danne shi so a dan bihi kuma da tela a mai shi dan stitching haka dan that's kuma kudi ne saboda yau da gobe kada sai ya balle ina ba da amfanci yadda ake wannan so wannan shine yadda ake fita da pattern da hemigram yawa so idan an zo kuma za a iya amfani da breast packs ko kuma plastic gum plastic gum shine wannan gumstin da ake yin black din maza da shi ba aikin maza wannan black din da ake yi na maza ko hannu clips da kamin na roba nan stick din na roba so ana iya amfani da shi ما هنا هي ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم فاذا افضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر ngunin da fata ne don ganin kunga yayi kyau ya fita da su kuma yayi kaurin sa yanzu kawai da an jira tabbata kawai za a kaddira mishi gam 6000 ina sai yanzu kawai a manna shi a sama ta fara idan ne shikenan sai a zo da tela a dai stitching nan dan ma dai stitching nan ma a stitching nan ma a yi a zo take ma a yi shikenan an gama da shi to idan kuma da hemingam idan kuma da breast part ne mun ga breast part idan kuma shi aka zo ya amfani to shi ma dai kamar da aka yi wannan kawai za a dauko shi kuma kawai za a dauko wannan haka ma kawai a zo ta tsuwa shi sama haka gani a zo a tsuwa sama a sa ayon a goge ya ha goge ya manne da kyau da kyau to sai a zo shi ma a bi shi kamar da fitar da wancan din yawa ana haka ne shi ma to amma yanzu dun haka ta zani ba wai zani wannan bane na wancan din zani wannan shine bayanin yadda ake manna breast pack yadda ake mata ake fitar da pattern da hemingum ko kuma breast pack assalamu alaikum sai mun sake sarar ku a cikin sabon bidiyo na gaba